اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. wanda ya ce Allah gafarta malam, tambaya ta akan mutum ne zuciyarsa take raya masa mutuwa sai abin ya yi mai tasiri, duk aikin da ya tsere da shi shine nake so don Allah a faɗa min hujja a hadisi ko ƙur'ani akan masu ambata wa kansu su mutu ko don wata larura ko son zuciya. To hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ya tamanna yanna ahadukumul mauta li durrin nazala bihi, kada ɗayanku ya dinga guri da marmarin mutuwa saboda wata larura da ta faɗa masa. Wa in kana la budda fa'ilan, in abin ya maka zafi da yawa ba makawa sai ka faɗa, daga ce Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Saboda wata mutuwar alheri ce, wata rayuwa kuma alheri ce. Duba liman dala umruhu wa hasuna amaluhu, kace ya Allah ka raya ni idan akwai alheri a cikin rayuwar, ko Allah ka ɗauki raina idan a cikin ɗaukar ran nawa akwai alheri. To kaga anan ka jingina wa Allah komai, amma ka ce in mutu, wataƙila yanzu da kake son ka mutu a cikin laifi kake kaca-kaca, wataƙila ma ba a musuluncin kake ba. Ɗan lokacin da za ka samu na kwana ɗaya ko biyu shine zai sa wataƙila Allah ya dawo da kai musulunci ka mutu a musuluncin, ko ka yi wani saɓo baka tuba ba, ɗan damar da ka samu sai mutum ya tuba. To kaga ashe kenan ba daidai ba ne. Amma idan zuciyanka tana saƙa ma za ka mutu, tana tuna maka mutuwa, wannan abu ne mai kyau. Ai da kowa zuciyarsa tana tuna masa mutuwa da ba za mu samu kanmu a cikin wannan ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce mu je makabarta ne, yace fa innaha tuzakkirul akhirah. Ka je makabarta ka ga kabarin malamai in kai malami ne, ka ga na shehinnai in kai shehi ne, ka ga na waliyai in kai wali ne, ka ga na masu kuɗi in kai mai kuɗi ne, ka ga na 'yan siyasa in kai ɗan siyasa ne, ka ga na attajirai in kai attajiri ne, ka ga na samari in kai saurayi ne, ka ga na tsofaffi in kai tsoho ne, ka ga ma na jarirai har da na ɓari. Ashe ana mutuwa. To wannan sai ya sa ka shiga taitayinka, ba za ka saki jiki da duniya ka manta da lahira ba. Shi sa mafi alherin addu'a ya ce nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. An tambayi wani malami menene arzikin duniya da lahira, yace Allah ya baka lafiya a nan ya yafe maka a can. Yace gashi kuma a cin addu'a, Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Wannan yace Allah ya kara mala lafiya da imani, amin. Don Allah malamu ne muke koyarwa a makarantar sakandire, muna tafiya ranar litinin mu dawo ranar juma'a, shin ya halatta mu yi kasaru idan muna can? To ai baka faɗi gurin ba, in dai gurin ya kai tafiyar kasaru to kaga ai za ka iya yin kasaru a can, saboda ka riga ka yi tafiya wacce ta kai tsawon kasaru, ko ba a can za ka zauna ba, ko ba a can kake zaune ba, zuwa kake ka yi sana'a ka dawo gida, kamar mai tafiya noma ko kiwo ko kasuwanci ko tuki ya je ya dawo gida. To wannan shine sana'arsa tana da alaka da tafiye-tafiye. Mala akwai saurayina da nake matukar so, yana da rufin asiri, yana da ilimin addini da na zamani, amma babana ya dage sai na auri wani abokinsa mai kuɗi, ni kuma na ce ban yarda ba, na shirya a ɓoye zan bar gari. Wannan saurayi nawa da yake na faɗa masa, ya ce na yi haƙuri na bi umarnin mahaifana. Haka na amince, haka na zauna tsawon shekara a gidan mijina, amma ba zaman lafiya da yake ba na son shi. Malam na aikata laifin me? Na aikata laifuka manya-manya wanda ba zan iya faɗarsu ba. Kwatsam sai Allah ya yi wa mijina rasuwa. Malam sai na laluba
inda saurayina yake, na labarta masa komai, da yake ba na ɓoye masa komai. Ya yi ta min faɗa. Har dai ta kai na daina aikata komai. Shine wallahi malam idan na tuna sai na ga kamar Allah ba zai yafe min ba. Malam mun ci gaba da soyayya da saurayina, amma babu abin da ya mun na kyautatawa da ilmantarwa da shiryar da ni. Malam na masa alkawarin shi zan aura saboda hidimar da yake mun da so na tsakani da Allah. Malam ina so na gabatar da shi a wajen mahaifina, sai mahaifina ya ce shi ba yanzu zai mun aure ba. Malam akwai wasu masu kuɗi da suke ƙara fitowa neman aure na, kuma a yanzu haka babana ya ce ya ƙara min miji. Yanzu malam idan na haƙura amincewa da zaɓin babana, malam baka ganin Allah zai kama ni da haƙƙin wancan bawan Allah? Malam ina ganin ina gudun na yi wa mahaifina biyayya, na zo Allah ya kama ni da haƙƙin bawan Allah can. Kun gane dai abin da ya faru? Yawwa, ya zo ya ƙi yin albarka. Yanzu malam idan na ƙara yi wa babana biyayya, na ganin wancan tsohon saurayi na nawa Allah ba zai kama ni da haƙƙinsa ba. Malam tuni na masa alƙawarin shi zan aura, har ma mun tanadi sunan yarinya ko yaron da za mu sa bayan mun yi aure. Yanzu yaron ban cika masa wancan alƙawari ba, ni abin da mahaifina yake so. Malam baka ganin aure na ba zai albarka saboda cin amana da na yi wa saurayina? Malam na san tsananin soyayyar da sauri na yake mun, kuma waɗanda nake tare da su sun sani. Malam yanzu in na auri wani ba shi ba, ya zo ya min Allah ya isa. Malam babana baya tunanin cewa Allah zai iya saka masa a zo albarka auren da ake nema mu kasa samu. Malam me yasa iyaye suke yin haka? Malam yanzu in na shiga ɗaki ba abin da nake sai kuka. Malam ka taimaka min da addu'a Allah ya sa babana ya fahimci yadda rayuwa take, ya kyale ni na auri wanda nake so. Malam saurayina ya samu labarin abin da ke faruwa, sakamakon haka har rashin lafiya ya kwantar da shi saboda tsananin soyayyar da yake mun. Malam ina zan kai haƙƙin wannan bawan Allah? Na gode. To kun dai ji a dunkule cewa an yi aure babu soyayya, kuma wani abu ya faru mummuna a cikin auren, wanda dai ƙarshe an salwantar da rayuwar wancan mijin. Shi ne laifin da aka kasa faɗa ɗin. Ko to ya rasu, Allah ya ji kansa. To misali za ka iya ɗaukan abu uku ko abu biyu. Idan mace ba ta son miji, abu uku take yi, ba zai fita daga uku ba. Ko ta kashe shi, tunda ni na samu da yawa waɗanda suka yi min waya su suka kashe mazansu, amma har yau ba a sani ba, ta hanyar ba shi guba ko shaƙe shi ko turo ɓarayi su kashe shi ko tura masa ɓarayi su kashe shi a inda yake saboda ba ta so, ko yi masa mummunan addu'a ya gamu da hatsari, ko sa masa abin maye ya tafi tuki ya mutu, da sauran ire-irensu. Mace ba ta son miji, ba abin da ba za ta yi masa ba. Ko kuma na biyu, ta yi da auren, amma kuma za ta samu wanda take so ta ci gaba da lalatarta. Shi ma kuma akwai wannan kisoshi ina da su da yawa, wanda yanzu haka kowace ta gaya mun ta ce har yanzu babban ɗanta shekararsa 11, ɗan saurayinta ne, kuma uban har yanzu shi yake masa hidima, yana ga shine babban ɗansa, amma kuma ba ɗansa ba ne. Ita ta tabbatar saurayinta ne ya mata ciki ta haifi wannan ɗan a gidan wannan mutumin.
so da ba ta son sa aka yi auren mai kuɗi ne, kuma yanzu shi yana takama da yaron, yana ta kashe masa kuɗi ya gaje shi, kuma ta san ba ɗansa bane, ɗan saurayinta ne, kuma ta ce har yanzu tsawon shekara 11 nan da yaron nan yayi har yanzu kuma suna tare da saurayin. Da kuɗin mai gidan wannan mai kuɗin take ɗauka take yi wa saurayin hidima, da karatun saurayin da ya har ya kai PhD da ita ta ɗau nauyi, daga gidan da mota da gida da ta sai masa duk da gani, kuma in mutumin ya yi tafiya ta tashi ta tafi gidansa su je su abinda ko su kama hotel. Duk a shekarun nan ba ta rabu da saurayinta ba ko ba ta fita daga gidan mijin ba, saboda iyayenta sun ga mai kuɗi yana da kyauta, yana da hidima, yana taiwa iyayenta hidima, ya rushe babanta gida, ya gina masa wani, ya sai masa mota, ya kai su haji, yana ta anta ya musu kuɗi. Ita ko ba ta so, ko mahaifin ya ce mata in ta kuskura ko tari ta yi a gidan zai la'ance ta, ita ko ba ta so, don haka sai ta haɗu da wanda take so suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana nan da yawa kisoshi da labarai. Shi yasa hukuncin 'ya'ya da aure sai dai kai abin da za ka yi a duniya, amma ba za a iya warware su ba sai a gaban Allah. Lai sai a gaban Allah za a warware su. Wasu da yawa da suka mutu matan suka kashe su, wasu kuma da yawa matan da suka mutu mazan suka kashe su. Shi ma an masa auren dole, ko ta tsufa ko ba ta da lafiya, ko ta hana shi ƙarin aure ko kaza ya kashe ta. Ma zo a yi jana'iza kuma ya fi kowa kuka a gurin, amma shi ya kashe ta. Ko ta fi kuka kowa a gurin, ta fi kowa kuka a gurin, amma ita ta kashe shi. Waɗannan musifin suna nan da yawa. Shi yasa idan Allah ya ce ga abin da za a yi, manzo Allah ya ce ga abin da za a yi, a tsaya ana tazawwajul wadudal waluda, sai da soyayya ake aure. In ta ce ba ta so a kyale ta, amma uba ka zo ka tilasta wa yakka ta auri wanda ba ta so. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi wata magana mai tsada akan auren dole, bayan ya kawo hadisai guda biyu na bazawara da na budurwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fasa auren su, ɗaya bazawara ce ɗaya budurwa ce. Bayan ya kawo wannan hadisan a cikin Zadul Ma'ad sai ya ce mace ka kwace mata dukiyarta da duk abin da ta mallaka, wallahi ya fi mata sauki da ka haɗa ta da wanda ba ta so, ko ka raba ta da wanda take so. To abin da iyaye suke kenan, mutum ya kafe yassa ba za ta auri wanda take so ba, kuma shi ya sakaci suka saba. Kawo yakka tana fita zance ba tare da ka tantance wanda za a zancen da shi ba, sai sun saba sun shaƙu, sai kuma ka zo ka ce ba shi za ka ba, kuma kai ka bari suka shaƙu. Da tun farko ka sa ka'ida, ke aure za ki yi ko karatu? Karatu zan, to kake kamun miji. Aure zan, fito da wanda kike so, in ya cika sharaɗina ya cika sharaɗin ki a yi, ni ma na da sharaɗina a matsayina na uba. Ki kawo min mutumin kirki, ki kawo min mai sana'a, ki kawo min mai asali, ki kawo min mai lafiya, ki kawo min wanda na yarda da shi da addininsa. Je ki kowa ma ki kawo, inda ya cika sharaɗin nan ba ruwana. Ko kuma ni in kawo, ke ki duba, ko ki kawo in duba. Tunda ni da ke ne masu auren, da wali da wanda za a bayar ko? Ni ka wali ba za a min auren dole ba. A sani ne aure dole ba zai yi ba. Ke ba ko ba zan miki auren dole ba, ki nemo wanda nake so, wanda kike so, ko nemo wanda nake so kike so. In kai ka kawo sai ka nemi izininta, in ita ta kawo sai ta ce to baba ga wani ya fito amma sai abin da ka ci. Kaga ya mai tarbiya kenan, baba ina son sa amma kai ma ka duba ka gan kana son sa. To kai zo, ta ce kai take so, to yi min bayanin ka kai waye, ina gidanku da iyayenka, me sana'arka, ka je asibiti an maka tesis, ko ina kake inda kai mutumin kirki ne kawai bashi. Mai kuɗi fa yana tsiya cewa, mara kuɗi kuma yana arziki. Ba wani ka ga mutum a haka shikenan a haka zai tafi har ƙarshen rayuwarsa ba. Me na wani zafi sai ka ba mai kaza, mai rufin asiri aka ce ka ba. Tayewa daga baya kuɗi, ko ka ba mai kuɗin ya tsiya ce, to karɓewa za ka yi? Kun ga wannan gangancin shine yake faruwa. Na uku, za ta iya zama ɗin amma kuma ba daɗi. Shi bai jin daɗi, ita ba ta jin daɗi. Shi yana cikin kunci, ita tana cikin kunci, haka za ta tafiya. Da na taɓa baku kissar matar ta zo mana a hizba, sun yi shekaru da mijinta ga 'ya'ya, amma duk ashe ba ta son sa. Duk haƙurin nan da ta yi na biyayya ne ga mahaifinta. Ranar da mahaifin ya rasu, ta yi ajiyar zuciya, ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi baƙin ciki kuma. Baƙin cikin rasuwar mahaifinta da farin cikin
wanda ya takura ta auri wanda ba ta so ya tafi, da aka yanzu tana da yanci ka ai auren. Duk nasiha duniyar na ba da ban mata ba, na ce kin ga kin ƙara shekaru ga 'ya'ya ta ce duk ba wannan bai dame ta ba. Wa zai aure ki aka ta ce ai ta ba ma magana aure a gabanta, ta gama shi kawai aure take so in raba ta da wannan da ba ta so, in ko ba haka ba to na zama shaida zai mutu. Shi kuma na yi da shi ya ce shi ko ba zai saki ba. Me yasa ba za ka saki ba? Ya ce alheri da mutuncin da babanta ya mun, ni na gaban sake sa wance ato kaga akwai barazanar kisa kuma mace ba ta wasa da wannan, kuma kaga ta ce ni ne shaida. Haka ka dubi girman Allah, na baka sati guda, na baku sati guda, ka je kai nazari, kai shawara, kai addu'a, ka sake ta. Haka ko aka yi. Bayan sati guda ya dawo, na ce ke kin janye? ta ce biki na dawo ba. ta ce sam. Na ce a sake kin? ta ce kwarai. Na ce kaifa? ta ce to na yi shawara, duk da shawara kowa ce ake in sake. Na ce to na ɗauko takarda da bayro na bashi, na ce rubuta, ke ba kya jinin al'ada? ta ce eh. Na ce to rubuta bismillahir rahmanir rahim, ni wani na saki mata ta saki ɗaya yadda shari'a ta ce, kuma za ta yi idda a gidan ta gama, Allah ba ta miji. Wallahi ya rubuta takardar nan hakuka yake yi. Na karɓi takardar, ce to ke gata a baki? ta ce eh. Ina haka na ce kawai sai ta fusgi, tana fusgiya sai ta faɗi ta yi sujjada. Daga nan na ƙara fahimtar, na ƙara faɗaɗa wa'azi akan auren dole. Allah, na ƙara research da bincike akan auren dole, daga hatsarinsa. Saboda haka wannan uba in ya ji wannan sako, da ma duk uban da yake da irin wannan niyya, to in dai har akwai wanda kake so ka ba yarka, to ka fare mata campaign, ka fare masa campaign da wuri kafin ta haɗu da wani. In haka ga wani mutumin kirki da zaka ba yarka, to ka fara gina shi, ka ce kai zo, kai nake son ba yata, amma tun yanzu fare mata alheri, ka fara zuwa tana ganin mu ina yabanka, don in gina ka a hankali kafin zaɓe, kafin primary election. Yawwa, ka fara buga fasta tukunna mai kyau kafin primary election, yau da 'yan takara su fito da yawa. Kafin primary election ka shirya sosai, duk kai masa campaign tukunna ta gamsu da shi. To kaga amma rana guda kawai dan kana uba kai amfani da power ka ce wani zan baki, ko gawarki sai an kai ɗakin. Haka wani yake cewa ko gawarki, wai shi mutumin shi dattijo ne baya magana biyu. To wannan hatsarin gaskiya ya kamata a daina shi. Iya an wa iyayenmu duk wannan sun yi haƙuri, amma wannan zamanin ba irin wancan bane. Wannan zamanin yana da hatsari. An waye, tarbiyya ta lalace, abubuwa sun taɓarɓare, yara suna ganin fina-finai, suna ganin abubuwa iri-iri, suna jin labarai da kisoshi iri-iri, kuma suna gani ana yi a drama, kuma suna mai da shi gaske. Saboda haka a yi taka tsantsan. Allah ya tsare ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.